to za ki durƙusa har ƙasa ki karɓi wannan kyauta naki da Allah ya baki a wannan rana da Allah ta ba mata cin godiya da ke mun gode ta yadda mai kyauta ta farko da Allah ta ba mai kan nabara yadda mai duniya ta nuna shi Abdul Ninji wanda shi ne ya zo wannan gasa ta farko muna taya shi muna shi farin ciki ubangiji Allah ya basira to ga zaka ne da wannan kyauta ga Abdul Ninji Allah sarki wace ya ji ya ta ka kwanta ka tsaye shi